Fresh Mossy boy, you on the mic. Thanks, made it pro. Ku tashi ku nema ku yan mata, ku tashi ku nema kun ji samari, ku tashi ku nema ku yan mata, ku tashi ku nema kun ji samari. Yo, ka tashi ka nema you making the money. Idan ka ci bashi ka bani abuna fresh nake suna ga kuɗi abuna. Idan na fara gudu bana tsayawa a shukwan ni ne uba ban gajiyawa. In kama in karya bana tsugunawa saboda ni kana wake takawa. Kuɗi duniya ne kai ma ka sani. Wankan mu kuɗi ne ku duba ku kalla ku daina lalaci ku yonka kalla. Tafiyar daban ne kazami da gaye nakan tausaya wa gaye mara money. You must do something for making the money. Mu alhamdulillahi, mu alhamdulillahi, alhamdulillahi. Muna da kuɗi ga gida ga mota, we must improve the well fine. Mu roƙi rabba na tsare mu da faya da mahasada masu sami baya. Madu ba zai komai ba mahasada ku bar mu da mun kuna. Muna da fans cikin gari na Kaduna da kada muka gami yanzu ka gan mu da babu da akwai da nema da samu. Daga mu a Fulani sima na damu da kada mu da nema yanzu ka samu. Fi hazila ayyami ko za mu kai wani guri da mukami makiya idan ku ya nema na tsani. Allahumma amin Allah ka tsare mu wa mikiya wa iddatu zamani. Da mun fito Allah ka kare mu mahasada ido suke kyale mu. Da mun saki postin su lallake mu su gama Insta su gama TikTok amma haka idan su zai kyale mu. Haliku dayyanu ubangiji na raba arrahmani dan kai kaso a jini boti na fa makiya wani kuku karni na fa. Muna gaba yanzu muke wuce baya da mun rike mai zuba lakshaya. I don't know how many people any mind just you have ready baby is mine. Gode so mu je gaba no baya so wani makiya ku gama baya. Muna gaba yanzu muke wuce baya. Zafin ku ba zai ci ba kunyo karya magana muke yi ba ma karya. Muna da rabbana gaban mu da baya. Mun gode Allahu yo ba ma mantawa. Muna da hutawa muna da dansewa moni muke da juyawa. Yan mata suna ta kulawa, Aisha tana ta takawa, Khadija tana ta juyawa. Gayin mu suna ta tafawa, makiyan mu suna ta kokawa. Da mun gode Allah ya kara ya bamu a TikTok ake yayin mu za a gan mu da kudin mu muke hutawa. Abun mu kai ma ka nema man dan Allah ka bar mu da faka-fakan kunnuwan ku ku ji mu da kwala-kwalan gidan ku za ku gan mu mahasada dole ku bar mu a san mu dan mun rike Allah shine a gaban mu. Bare mu ce Allah shine a gaban mu, a gaban mu.